kama nan ta zan ku kware din bane an zanti mamprusa ya zan la ku kwar ma nan zanti mamprusa ama manna tampuri man tarbi na ba gangno sa so zo ka so bane so ngar ma kan ga so dalilin nan ka yon zabe din ya nan ka duniya bai do amanna tampuri nan ku wabo so ko furun da yuzo tanan tamandanga kan zanta baka pore na jawa sagaran na tobo tudur nuwa wan suza sa zuna tindana wan ku balin sondi wan fa balaka ta fa ko ba na jawa zu bolin sanjin bla na bu habu mahmi abdullah shirga na won yalga na zaman ne na won dalga na nyofre kan zanta kwanan zango ko kware nin zanta na jawa be no yan suza zancan zuna dabsuroma tabela bokutun banne tabela bokutun banne mitin san labarin din bane din ya damba mitin san tana gawa bihno yase bandin war damba na gawa no be no yase banin war damba wannan wani yaba na gawa da du'a be pam obin da nyati ya bana togo mun birna na dam wannan yan na gawa zuwa obira bene jirra bene barinjin to guda bene kufar guda bene obifin guda bene wanda nya fato nan to fato in caza ti ya kwayen tula obihin dala shi to guda bene nin mantana obihin dala zinta na yirban fire guda bene lalwaye salga kayil kule murmanyina yamda kayilma basaranya na gawa bisi kaba zakan yan kali bayani ta buhon yanya damboma an filishim betin banwar damma yelman ne mamfurgu mbeye nan mamprisi mamfurgu mampillilla iye nan mamprisi ima shiwan basi amma iye nan mamfurgu da sahna jawa sulus zaci boluma don zo banwar damma mamuna mamfurgu war damma in karin ta'ada ka gacena tulun zamsi chu tutare banda do annabi muhammad wa du'a ma zugo tiyadum damar labakarin na kan musulunci ta cena an yalba yannin na shewa ma kan yi hafam amma yare zanglala ta tabo sabre so ma an zan fahate ka tara so sai da annabwa dan yan na jawa mamma no biswa ka ba sakin talala yalma ka boba kalala annabi opilin yala wula dan ya bayyana tandan kabara du'a waya ka tandar ma din wani tanzanta a fadin kabannin wula kabannin usuna tanzanta a fadin ma kabannin usuna odu annab surma ka tibanin to suna kabara furlala da sama da azanta ta ba ka a fadin ma banda do da shilma karranin banan da mafam kabara sosan wani annabi dinnin kaba do aula zanta ba usuna da sani kana dawa be bamin yirse in bamin nan ba suna suna ma da anya laula bara la Allah nirwa kamatan la nirwa shinwa ma banda la Allah la nirma inda kan ba manga inda bo shinkafa anan dugun yasa an wofin bala inda la annun kuran kwamma kabara dugun shinkafa ma in yaka karfin kabara ne ba ga halashin shinkafa in cira tinja kabaya ne ba kwarin ladan ba nafu bara ne kwarin la nafu ma ne ba sanin shirma ka shirma malsa ka samu ma ne tonji to ya bu zon bi sama banyalan jawabi hinya ba kabara cilin ba man labar na balma inda balle sirrin ne to ba duniya rana to dan ya bayyana tufin na gawa wula ka bayan solmo ku wadan ba dan ya afadin wan yalo atanda har kabara du'a to dan ya bu zon bi sama wai a dan wana tin a ne labin cara dan baya tin ne labin cara dan ma tiya fa da mama sa tan bangin ma mirin nan na gawa ku war dan ma to dan ya banna yi filga da moma kab kallun dama abo sai ta da nan muhammaru warsan wan shawama kabara do lo su ban mir shimla ta da nan muhammad warsan wan jewa kabara do ban da nyang ma ban sakir shimla banda fa biyani kabata shine ne ba bolu yuruma alquran sura biyani kaba bolu yashine ma babo bayyiba malakutu kulli shay'in ma wa ilayhi turja'un ma kabuzun bi soma won tuton bala bene enya ka malakutu kulli shay wa ilayhi turja'u malakutu kulli shay wa ilayhi turja'u to biyan maka na ba dammi manga
kana ma pa damno manga dami manga dami ma ko damno manga ka pa damno manga to damba ma annama amma usula dare kana gawa san ota adan chana ta passe ka ban nayi nin annab ta adawa ma to din ka ba bole ni damba da so tuma bi man kursi ba wala damba tuma bi yobse ka ba war damba tuma bi nanu ka ba war damba ban chana ta la passe nyara za ba so ma tablete ti yabu darja darja bil zaman ne darja bil zaman ne talala za ba so chana ta cha ba war damba ma domi darja bil mayiri da nyala za ba so gonja ma to mo so ma mina ti ya fa yeren tulu zo ka ga pa war damba ma en chana ta zangne tuma bi se ba bi wa yaro ma daga ti na gbawa din da la din da tinin kana gbawa bi sama bara nan ne jinyu ne ta ba ko wanda sa ko nirban da malge kada yan ndan ngang ma ndan ba gang mani kana nya daga tuwa don shugo bang ba mun chatta ba bayare amma ya chatta wa farfar nuwa nan gwari nal ganzan a una ta zable zin ta na yirban pire na gbawa be ma la don zo dozo e chana to gwalala ya arma nan gwarwa ma bindin ba na farin wasan can ta yi amma nalgan san din mun ba boko e bolga mun san na halle ni zwarungu to zo lala bi ma ban ban tilishim la e zwarungu na atiya ni bolga na atiya ban mun cile lala ya arma dozo na jawa kurjo ma bihin la igar sandama ti ya dona atabya zuwa wani janna wurme wanda duai obise nto dua atuka ko chanta pile lala sande mama dozo na gawa behmanu yasma banna kula dozo tere gangba bindin ba wa wanza tere gangba dozo na gawa bise tun mo sama tanan talabam domi lala ta yanin tulama ka shobo ne yan tuare ka shobo ne yan ture uko ko yalla uranya ran wa mayya pam nda kule tiya do wanin danya diya balan fobia wani ya na ba riyali kuratu du'a lalatabu musoma do so ti yaba yenin tula wani zalimu sai ka ba gbawar damba do so ti ba war damba la kan kalo ma na gawa bihin min la ubi ma zuwa amma mande bo bo so yure to yin ban ne ka ikane do so dan kun ya shimla